Filin marubuta, filin marubuta. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu mai farin jini wato filin marubuta. Idan dai ba ku manta ba, muna a cikin littafin nan ne mai suna Tikari wanda Zainab Idris Makawa ta wallafa. Ni kuma Zainab S Faruk Fulani nake gabatar muku da shi. Kafin mu tsinduma a cikin shirin namu, kar a manta a danna mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Ku biyo ni don jin yadda shirin zai kaya. Idan dai ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda can ya ce gaskiya in dai matar da na sani ne tana sai da abinci a wannan shagon, ta sai da shago ta wuce Saudiya da yaranta duka, yau kusan kwana 3 kenan da tafiyanta, kuma shago da gidan da kuma shago da gidan da aka saida duk da ni aka yi cinikinsu. Yanzu kuma shirin namu zai dora. Ku kamo ku kalla, ku garzaya a tashar mu. A YouTube channel S Edita Gallery sashen mu, filin marubuta. Mun isa filin jirgin Jidda lafiya, muka bi layin bincike, aka yi mana screening na shiga ƙasar da niyyar za mu yi sati 2 muna ibada. Muna fitowa wajen sai ga Hajiya Zinari tare da wani baƙin mutum sun zo ɗaukar mu. Tun a mota aka fara hirar harka zai yi kyau tunda babu wanda ya samu matsala daga cikin mu. Wani gida aka kai mu kam sai kallo muke yi, mun ga Laraba da kuma yanayin ƙasar tasu. Mun ɗan zauna bai fi minti 10 ba aka ɗan ba mu abinci, ba wai don mun ƙoshi ba. Rukayya ce ta ce min in tashi mu yi ramuwar sallar da bamu yi ba. Muna cikin sallah sai ga Hajiya Zinari da wani sun shigo suna faɗin ƙwaya kowa ta kawo bizanta, za a aje mata kafin mu koma don kada ya ɓace a hannunmu. Jiki na rawa muka miƙa ma Hajiya Zinari, sai kawai ta dawo gaban mu ta ce ina son kowa ya saurare ni da kyau. Ta nuna mana biza ɗin ta ce kun ga wannan, muka ce ta ce to idan ba shi babu batun koma gida Najeriya sam. Saboda haka mun karɓe na kowaccen ku ne sai kun kawo mana kuɗin mu da muka biya aka haɗa wannan bizan, kuma ya bada riba a sama, sannan za mu ba mutum abin shi ya koma gida. Wani irin ihu na Jimna ta yi cikin kuka tana faɗin dan Allah Hajiya ku yi haƙuri ku maida mu gida, dan Allah kada ku bar mu a nan. Ki rufe mana baki kin ji, in ji ƙaton mutumin da suka tare da Zinari ya ce ma Yumna. Sauran ma kuka naga suna yi, ni dai ina tsaye ina kallon su ido wuri da ni. Daga nan aka kwashe mu, lokacin dare ya fara yi, zuwa wani wuri mai ɗan nisa saman wani dutse na gidan yake. Dan ƙarami da ganin gidan kasan na da ne kuma na talakawa ne. Muna fitowa motan Hajiya Zinaru ta karɓi kayan su goron da muka zo da shi, ta ce ma Hajiya sai ta dawo za ta ji yadda za a yi. Tunda Hajiya Zinaru ta aje mu bata leƙo mu ba, ga yunwa ga matsi ya ishe mu. Hajiyar mu ta dan shiga damuwa rashin ganin dawowar Zinaru, wacce ta tafi da dan kuɗin da Hajiya ta kulla za mu je mu ja jari da shi. Wata makwabciyar gidan da muke Laila yar Katsina ce, ita ce ta dan taimaka mana da abin da za mu ci. Da ta ga lallai Zinaru ba dawowa za ta yi ba, da kuma da alama ta yaudari Hajiyar mu ne, sai Hajiya Laila bata nuna ma Hajiya ai yaudaran ta aka yi ba, sai ta ba Hajiya shawaran me zai hana mu fara bidan kuɗi tunda muna da yawa. Shawaran matar Hajiyar mu ta ɗauka. Matan ta yi ma Hajiya hanyoyi kala-kala don mu fara sana'a a Jidda. Aiki aka samu mana a gidajen Laraba don mu samu abin kula da kanmu. Gidan wasu turawa na samu aka kai ni, inda zan dinga kula ma matar da yaron ta na goye. Gaskiya na ji daɗin aikin a gidan saboda da Turanci muke magana. Ita kuma antina Rukayya goge-goge aka samu mata a wani ma'aikata, sai dai Hajiya Laila ta ce aikin ba mai daɗewa bane, za mu bari mu koma Riyadh ne saboda can an fi samun kuɗi. Uwar ɗaki na Rita ba laifi gaskiya, iyaka ta ɗaukan yaro ne in ɗan yi mishi wasa, sai kuma da daddare idan nani ɗin shi ta tafi gida ne nake aikin, amma ina samun kulawa sosai daga wurin Rita. Ina yarinta sosai a lokacin, don haka ban damu da komai na duniya ba. A lokacin da zamu fara aiki an mana huɗuba cewa ba ga albashi kawai zamu dogara ba, zamu ɗan rinka haɗawa da dabarar samun kuɗi, ba wai mu ce sai abin da aka bamu ba. Yan uwana kowa na nashi aikin daidai, sun fara sabawa da aikin biɗan kuɗi.
Ranar Lahadi da mutanen gidanmu za su je wurin ibadansu sai suka sauke ni a gida wurin Hajiya kafin su dawo. Na samu Hajiyarmu ba ta jin daɗin jikinta, ɗan abin da aka bani in kawo mata da ƙyar ta iya ɗagawa don ta gani ko me a cikin ƙaton ledan da na shigo da shi. Duk Hajiya sai naga ta bani tausayi sosai, amai ta fara yi can kuma sai gudawa. Na kama ta na kai ta bandaki, na gyara mata jiki, ti mai kauri na haɗa mata daga cikin kayan tin da aka bani in zo da shi daga gidan aiki na. Hajiya bata daɗe da kwantawa ba sai barci ya ɗauke ta. Na tashi na ɗan gyara mata ɗan tsukakken ɗakin namu dai na ga na gyara na tashi na ɗan gyara mata ɗan tsukakken ɗakin namu daidai na gama gyara Ruƙayya ta dawo daga wurin aikinta. Mun yi murnan ganin juna sosai. Ruƙayya ta rungume ni tana hawaye. Sai da na sa hannu na share mata na ce, kai anti ki bar kuka mana. Ta ce, Fadima ai dole in yi kuka tunda ban san ranar da zamu bar wannan ƙasar ba zuwa gida. Na ce mata ai babu komai. Mun ɗan jima muna hira tana tambayar labarin inda nake aiki da kuma yadda nake zama da su. Ta ce, Fadima dan Allah duk rintsi duk wuya kada ki yarda ki zubar da mutuncinki na ɗiya mace, ki kama darajar kanki dan Allah. Har zuwa lokacin da Allah zai kawo mana mafita. Na ce to, iyayen gidana suka dawo suka zo suka ɗauke ni muka koma gida. Kamar yadda aka ce aikin wata 2 zuwa 3 za mu yi haka ɗin ne kuwa, sai dai ni abin ya yi min daidai. Dan dai uwayen ɗaki na ma sun gama contract ɗinsu za su koma garinsu. Kayan amfani masu yawa na samu wurinsu na kawo ma Hajiya ta sayar, muka haɗa ɗan kuɗin muka ƙulla sai birnin Riyadh. Garin Riyadh gari ne mai cike da jama'a kala-kala saboda kasancewar garin ita ce babban birnin ƙasar Saudiya. Ba mu sha wani wahala ba sam wajen samun aiki gaskiya. Da taimakon Hajiya Laila muka samu wuraren ayyukan mu, still wani gidan reno aka ƙara kai ni. Wannan karin wani ƙaton gida aka kai ni mai kyau ga shuke-shuke iri-iri a gidan. Muna shiga gidan naga tunda nake ban taɓa ganin gida irin wannan ba. Cikin gidan wani swimming pool ne, ga ruwa yana ta zuba yana bulbulowa ta cikin wasu duwatsu suna ba wa grass carpet ruwa da fulawoyi. Abin tamkar a fim nake kallo ba ido biyu ba, dan dai ni ban taɓa ganin irin haka ba a rayuwata. Ina ta murna a rayuwata zan ji daɗi, ashe ba gidan da muke nufin zuwa bane muka shiga. Bayan Hajiya ta yi sallama wani ɗan matashin mutum ya fito. Cikin harshen Larabci yake tambayan mu wa muke biɗa ne. Ta ce gidan Al-Shahid Din bin Usman muka zo. Sai ya ce mata ai ba nan bane, sai ta ƙara gida na gaba. Kusan gidan iri ɗaya ne amma dai akwai bambanci a gidan. Gidan iri ɗaya ne amma akwai bambanci kaɗan. Muna shiga cikin gidan muka iske wata balarabiyan mata a katafaren falon ta na alfarma tana kallon talabijin tashar Makka ce daidai lokacin da suke sallar azahar. Matar ba wata babba bace, ita ma tana sanye da doguwar riga sai wani ɗan ƙaramin hijab akan ta, carbi riƙe a hannunta guda tana ja a hankali cikin nutsuwa. Ta ansa mana sallamar mu cikin fara'a daidai lokacin kuma ta miƙe ta zo ta tare mu. Suka runguma juna ita da Hajiya Laila, ta sumbaci gefen kumatun Hajiya Laila. Ni dai ina gefe ina kallon ikon Allah, wai ashe gaisuwa ce haka nan. Sai na ji sun burge ni da yaren Larabcin da suke yi. Ina nan gefe tsaye na ga Hajiya Laila tana magana, tana nuna ni da alamar magana ta ake yi. Dariya na ga sun yi har fararen haƙorar matan ya bayyana. Hannu matar ta miƙo min alamar in zo gurinta. Na zo ta yi min yadda suka gaisa da Hajiya, sai ta ɗan lakaci kumatuna ta yi wani magana cikin Larabci. Ina kuke matan aure, ina kuke 'yan mata, ina manyan mata suke masu takama da ado da kwalliya. HS Collection sun zo muku da kaya waɗanda suke tafiya da zamanin da muke ciki. Idan kina so ki burge mijinki, idan kina so ki burge wanda zaki aura, to ga dama ta samu a gare ku. Ku garzayo ku zo HS Collection domin ku yi odar kaya kowane kala kuke so. Irin su bazin BIP, Spring Gizna BIP, Buwa, Glitter bazin, laces, materials, boyers, atamfa da kuma shaddar kamfala. HS Collection ba su tsaya nan ba. Idan kana buƙatar lefe ma za su haɗa muku na gani na faɗa. HS Collection suna da sauƙi da rahusa, sannan kuma ga sauƙi wajen aika saƙo a duk inda kake idan ka siya. Idan kuna neman ƙarin bayani
za ku iya neman mu ta wannan namba da ke ƙasan wannan bidiyo. Kar ki bari a baki labari, kai ma kar ka bari a baka labari. Ku garzayo ku zo HS Collection domin nima da kayan su nake gwangwaje kaina. HS Collection sai hamdala. Ta jawo hannuna ta zaunar da ni kusa da ita, maganar cikin larabci take faɗin wai gaskiya tana so na, sai dai nayi karama da aiki, amma idan zan iya yi mata rainon yarinyar ta za ta ɗauke ni. Tana shafar kaina tana magana cikin mutunci da girmamawa. Suka yi cinikin aiki na da Hajiya Laila. Mama Lailabin ta shiga ɗaki ta ɗauko kuɗi masu yawa wanda ni lokacin ban san adadin su ba, ta ba Hajiya Laila wai kuɗin aiki na ne. Hajiya Laila ta kira ni gefe ta ce min to ita za ta wuce don Allah in kula da aiki na, kada in bari a samu matsala ko kaɗan daga fanni na. Don Mama Lailabin tana da kirki sosai. Tun daga wannan ranar aiki na ya fara a gidan Alshahiddin bin Usman. Ni duk wannan abin da ake yi hankali na yana can a wancan gidan da muka fara shiga na farko. Ina son in koma wurin ruwan nan da naga yana fita cikin duwatsu nan da ke malala a gefen grass carpet. Ɗaki guda aka bani ni kaɗai, ɗakin babu ne kaɗai babu a cikin shi, don dai wasu abun ma dai ni ban taɓa gani ba ko da na zama a wurin Madan Rita a Jidda. Muna kallon fim ɗinsu na Turawa amma ban ga irin haka ba. Mama Lailabin mace ce mai yawan ibada, ga natsuwa da kuma sanin darajar mutum. Ita ma a nata ɓangaren tana jin daɗin yadda nake kula mata da ‘yarta. Sosai musamman goya ta da nake yi anytime. Abinda ban sani ba ashe akwai kyamara a ɗakin nawa, suna kallon duk wani abu da zan. Abinda ban sani ba shine ashe akwai kyamara a ɗakin nawa, suna kallon duk wani abun da zan ma ƴarsu. Kusan kwana 7 ana ɗaukar irin kulan da nake wa Lailabin. Abin ya ba su mamaki don idan tana kuka na lallashinta bata yi shiru ba, ni ma kukan nake, cikin kukan kuma zan jawo yarinya in ta lallashinta sai mun gaji mu yi shiru don kanmu. Bacci kuma kusan a jikina take yin shi, ko a goye ko a bisa cikina. Jin daɗin ya sa hakan baban Lailabin ya siyo min kayan sawa iri-iri. Idan ka ganni ba za ka ce Fadimar ƙauye ba ce. Saboda son da nake wa Lailabin da kula da ita tsakani da Allah ya sa iyayenta suka yi sha'awar taimaka min. Makarantar da ke unguwarsu suka sa ni kanta ce ta 'ya'yan masu kuɗin ƙasar, sai wane da wane ke makarantar. Komai da ƙwalcinka dole ka san abu kafin wata 2. Ranar Alhamis da Juma'a ba mu zuwa, amma Lahadi da Asabar har da yamma muke zuwa. Hakan yasa suka ɗauki wata 'yar aikin don kula da Lailabin. Ita wannan matar Balarabiya ce 'yar uwarsu. Tunda na tafi gidan aiki na ban ƙara jin labarin 'yan uwan tafiya na ba. Karatuna da rainon Lailabin kawai na sa a gaba. Duk lokacin da zan wuce makaranta sai na leƙa wannan gidan na kusa da mu, in dinga kallon yadda ruwa ke fitowa cikin dutse yana zuba a ƙasa. Cikin haka wata rana na leƙa na gaba kowa a wajen gidan, cikin sanda na lallaba har na je inda ruwan yake fitowa, na dinga tara hannuna ruwan yana zubo min. San ban ji ƙaran buɗe ƙofar da aka yi daga cikin gidan ba. Wani Balarabe ne a cikin jallabiya fara, sai kan shi sanye da kafiya, da alama faɗa yake min. Bayan shi wani farin mutum ne sanye cikin ƙananan kaya, wandon jeans sai wata baƙar riga t-shirt mai guntun hannu. Hannun shi ɗaya na riƙe da waya. Cikin yanayin fushi na farkon yayi niyyar jawo ni baya, amma sai wannan wanda nake gani da alama shine Uga ya ɗaga mai hannu cikin wata murya da ban ji me yace ba, yace kyale ni kawai. Bai ko ƙara waigowa ba, yana ko wata baƙar mota da ban kula da tana cikin gidan ba sai yanzu. Ci gaba na ƙara yi da wasan ruwan, duk na jiƙa jikina da shi. Sai da na gaji na fito don kaina, ba don wani ya hana ni ba. Ko da na fito ido na yayi wani ja, alamar na sha wasa da ruwa. Wannan Balaraben na farko na gani tsaye yana jiran in fito ya rufe kofar da na sata na shiga ta ciki. Har da bye na mai da zan wuce, duk na jiƙa kayana sai ɗigar ruwa suke yi. Sadaf nake shiga gidanmu don kada a ganni da kaya a jike. Ji na an ja min kunne ta baya, kawai sai na sake jakata ta makaranta ta faɗi ƙasa. Jikina ya ɗauki bari. Muryan shi kawai na ji na gane baban Lailabin ne ke magana.
ya kama yi min faɗa ina na je tun ɗazu an tashi daga makaranta amma ni ban dawo ba, gashi hankalinsu ya tashi sosai. Ina ɗan magana cikin rashin gaskiya na ce motar ruwa ce ta yi min bari a kai. Bai ce min komai ba, kun san su Laraba ba su yi ma ɗiyansu faɗa irin namu na nan Nijeriya. Maman Nailabin ta zo da sauri ta ja ni zuwa ban ɗaki ta sake min ruwan zafi ta ce in yi sauri in watsa in fito. Kada sanyi ya kama ni don su tsoron mura suke yi sosai don bai raga musu. Tun wannan ranar in zan dawo sai na ɗan tura kofar gidan in ji ko zan yi sa'a in ji ta a buɗe. Yau ma ina tura na ji ana min hon ɗin mota a bayana, ko da na waiga sai na tabbata. Yau ma ina tura na ji ana min hon ɗin mota a bayana, ko da na waiga sai na tabbatar gidan za a shiga. Na ɗan rakuɓa jikina jikin bango har aka buɗe gate ɗin mota ta shiga. Ni ma na ɗan suɗaɗa na shige ciki kafin a rufe gate ɗin. Bayan motar na laɗe har na cikin motar ya fito. Na ɗauka mai shi ya shige ciki ne, sai na fito daga inda nake laɓe na nufi ruwan dutsen na fara tara hannuna kenan na ji an ce ke baki gudun cuta ya kama ki ne wai. Firgigit na yi da jin maganar shi, ina shirin guduwa na haɗu da gudan mutumin ta bayana. Ya ce min in fita cikin tsawa suku. Na fita ina ɗan waigen bayana kamar wacce za a biyo baya da gudu na ƙarasa waje. Ina jin sun rufe gate ɗinsu garam da ƙarfi, ni kuma na aza da sauri na shige gidanmu. Ina shiga gida na dinga jin hayaniya da kuka, abinda ban taɓa ji ba. Muryar mace na kuka tun da na zo ƙasar, shi na ji yau a gidanmu. Matar da ke kula da Nailabin ce na gani tsugunna tana kuka, wai wasu maza guda biyu da alamar jami'an tsaro ne su. Maman Nailabin na ta sharɓa kuka, ita kuma Nailabin ɗin tana hannun wasu masu fararen kaya. Ƙarar mota na ji ta asibiti an zo ƙofar mu, sai da naga an fita da Nailabin kamar matatta a hannu. Ai ban san lokacin da na fara kurma ihu ba, ina faɗin na shiga uku da Larabci, ina tambayar me ya samu 'yar ƙaunata. Muna kallo aka wuce da ita zuwa asibiti cikin motar mu. Mu ma muka bi su a baya. Muna shiga asibitin ko fita bai mai ba aka ce mu juya zuwa gida, ai Nailabin ta rasu. Mun yi kuka sosai, hankalina ya tashi da mutuwar wannan yarinyar sosai, don wallahi duk da na san ina son yara to ita kam Nailabin nata daban ne, don cikin 'yan watannin da na yi da su mun shaku sosai da ita. Bayan sati biyu da mutuwar Nailabin, tun da safe maman Nailabin ta ce in shirya mu je wani wuri. Muka zo ba mutane da yawa a gurin amma akwai jami'an tsaro sosai. Sai naga an fito da wata mata an sa mata wani bakin buhu. An rufe mata fuska da shi. Aka tsugunnar da ita ana buge mata fuska, sai naga ashe matar nan ce mai reno. Tana ta faɗi da Larabci wai ba ita ta kashe ta ba. Kuka na sa ni ma wi na rike maman Nailabin, duk na shige mata jiki ina koke. Muna ji muna gani aka sare mata kai. To masu kallon mu, an ce laifin daɗi ƙarewa. Duka a nan za mu ɗiga ma filin namu aya, sai wani satin kuma idan Allah ya nuna mana. Kar a manta dai a danna mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Ni ce taku dai Zainab S Faruk, wadda aka fi sani da Fulani. Na gode.